Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su fara harkan forex trading ko crypto trading ko kuma wani abu wanda ya shafi online, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyo ɗin domin zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Idan har kana ɗaya daga cikin mutanen nan da na lissafa, to abin da zan baka shawara a nan shine kada ka tsaya a online ka dinga bibiyan mutane. Duk wanda ka ga ya posting ya ce abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, ka dinga ainihin ruɗa kanka. Ka yi ƙoƙari ka samu mutum ɗaya wanda ka tabbatar da cewa ya iya, ka aminta da shi, ka je gurinsa ya koya ma kuma ka biya shi. Ko da nawa ne ya ce ka biya shi, ka je gurin shi ka biya shi ya koya ma. Me yasa na ce haka? Idan baka je gurin wanda ya iya ba, let's say abu ne wanda idan da za ka je gurin wanda ya iya, already shi ya riga ya iya, ya tsallake duk wani wahalhalu na wannan abun, ya riga ya iya, ya sami experience akan abun nan, to tabbas idan da za ka je gurin shi, wannan abun zai iya taking ka, a ce misali a ƙaddara shekara ɗaya kafin ka iya kai ma. Amma tabbas idan baka je gurin wanda ya iya domin ya koyar da kai ba, ka tsaya kana online, kai ne duba wancan YouTube channel ɗin, gobe kai ne duba wancan YouTube channel ɗin, jibi kai ne duba wancan YouTube channel ɗin, dan dai kawai kaga ka samu ka iya wannan abun, to aƙalla ko da za ka iya wannan abun sai ya ɗauke ka shekara 2 zuwa 3. Saboda ba wai iya a koya ma abu shi ke nuna cewa ka iya ba, ko kuma a ce in kai kaza kaza zai faru, in kai kaza kaza zai faru. Ba wai shi ne ba. Akwai waɗansu shawarwari wanda su wa'innan shawarwari ɗin su ne masu matuƙar muhimmanci akan dukkan abin da kake so ka koya. Shi yasa ake cewa mentor. Mentor ka bayan ya nuna ma abu, ya ce ma idan bayan ya nuna ma abu ya ce ma kaza idan kai kaza zai baka kaza. To kuma akwai waɗansu shawarwari wanda zai baka, wanda wannan shawarwarin su ne gwalagwalan, su ne dukkan wani mataki na sirri akan dukkan wani business da kake so ka fara. Su ne mataki na sirri akan dukkan wani abu wanda kake so ka fara. Idan baka samu wanda zai baka shawara akan wa'innan abubuwan ba, to tabbas za ka sha wahala ƙwarai da gaske. Kai daga ƙarshe ma ina mai tabbatar ma wannan abin da ka fara ba lalle ka iya yin nasara akan shi ba, saboda wahala da kake gani yana baka, za ka iya guduwa. To shi yasa dukkan abin da kake so ka koya a duniyan nan ko menene, ka yi ƙoƙari ka samu wanda ka tabbatar da cewa ya iya wannan abin, ka je gurin shi ka ce ya koya ma. Idan ya ce sai ka biya shi, ka biya shi. In dai har ka san muhimmancin abin da kake so ka yi, ka biya shi ɗin ya koya ma, kuma zai baka shawarwari. Sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ka zama, wato kai ma ka iya, kuma ka zo kana so ka koyar ma wa'yansu. Wannan shine shawaran da nake so na ba wa 'yan uwana, musamman wayanda suke forex trading ko crypto trading, ko kuma wayanda suke content creator, ko kuma suke so ma su fara, suna sha'awar su fara. To dukkan abin da za ku yi a online, ku yi ƙoƙari ku nemi wanda ya iya ya koyar da ku. Hakan zai taimaka muku gurin yin nasara cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka 'yan uwa, kada a manta da like da share domin sauran 'yan uwa su amfana da wannan takaitaccen bayani da na zo muku da shi a wannan lokaci. Mun gode sosai da ainihin kasancewa.